ta maru fa kai sosai fa to ko kikam ta je ta kira ai muna nan muna jira ba mu fara dan mu bari ba ya kake gani a gama lafiya haka ne ba ba sai Allah ba kino ne an sa kan yaushe yawa gasta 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 ya dai gashi na ce maka gagare gasken kare ba ka da hankali ban Allah fadan ya canja kamar ya fadan ya canja garbati gagare ba ka da hankali garbati na san ka ƙarfin gwiwa wannan yakin da wannan mu je a kan ba za mu je ba garbati wannan yakin Allah za mu dawo Allah mu dawo ba tsoro muka ji ba garbati